abinda ya kage bara shine yayyo bana. Roƙonka nake ka ban basira ya rabbana. Zan waƙe jarumi jama'a min yi gangami ba ma yin zulumi. Baba wa muke jira sabon gari yayyo gaba. Wanda ka zaba a mursalai ba wanda yayi shi, domin kaunar da ke tsakaninka da kai da shi. Ka yi mini zarrafi karo mini tallafi, zan waƙe na ya kai kasa waƙa ta kai makowa nan har gaba. Sai an fara ake ganin wa zai karasa. Rigar karfe baba waye zai lankwasa. Mai kaunar tallaka mai kishin tallaka, ya rabbi ka ɗaukaka gwarzo mai watsa rundunar yan malfar uba. Mai hali ko talaka kowa sai ya dakata. Aikin babawa shi nake so zan ambata. Birnin mu da ƙauyuka kowa ya tabbata. Shi yasa ya zamo haka, duk wanda ya ce miki shi to shi ne dan uba. Tunani ke sa a gane babba mai hankali. Mulkin babawa ya nuna dauri da hankali. Ya kawo ci gaba bai zalunce mu ba, kuma shi bai bar mu ba. Shi ke son kawo mana ayyukan ci gaba. Yau jama'a kun gani da idan ku kuna gani, sun yi maku kun gani, sun bar ku ana kashe ku so